barhama jarumi na bayi. Ubangijin da ya kaji zamani ya baye, ka taimaka mini ba ni lamuni ya baye, wajen yaban mai ba da agaji ka taimaka barhama taimaka. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, ka yo salatin mai gidan Ali Rasul al'amura mun tawassuli ya alihi da sahabbai da munzali da auliya ba za mu basu ba. Da shehana tijjani jarumi ya baye, da shehana jilani kadimi ya baye, yawan mu barhama in ya su malami ya baye, ya kai da kai ba za na barka ba. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, salamu alaiki na na fadima ya baye, batula al'amura duka na sallama ya baye, ki taimaka yana na alima ya baye, ina gidan ina na fadima. Tushen asalin ma'arifa ya baye, tasawufu Baba Ali an kafa ya baye, Imam Ali kabura masu falsafa ya baye, Imam Ali ya Imam Ali. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, assalamu ala barhama jarimi ya baye, ya su maulana mu'azzami ya baye, rigo da kai barhama kadimi ya baye, ina gidan barhama. A gaida kai maula a gaida kai ya baye, wala ya kai dai ba a ja da kai ya baye, muna gidanka mun riko da kai ya baye, ka maula na abin ya ba. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, ya baye ai mu da kyauta ta zuciya ya baye, a taimaka barhama tausaya ya baye, a duniya har ma da lahira ya baye, ina gidan barhama taimaka. Nabi ka ya barhama shehu taimaka ya baye, wallahi gausi ban san irin ka ba ya baye, ka taimaka barhama agaza ya baye, abba mi ka dange tsana rike ka. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, salam ala gausi na yi jinjina ya baye, salam ala barhama na rike ya baye, salam ala barhama kadimi ya baye, ina gidan barhama tausaya mun. Salamu ala gausi na yi jinjina ya baye, salamu alaika muradi na mai sama ya baye, salamu ala mai 19 a 18 wala ya jarumi na. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, da zaki kusa muradi ne ya baye, sai sa abin daga Allah ne ya baye, ka kaulahi aka jari ne ya baye, wa kaulahi na bi ka jarumi ka. Asalin kisa gausi mai gidanmu ne ya baye, mura da shi alfarin jininmu ne ya baye, muna gidan barhama namu ne ya baye, ka taimaka barhama jarumi na. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, asalin isa girma inda shehu ne ya baye, barhama shi dai malaminmu ne ya baye, a duniya da kiyama ubanmu ne ya baye, muna rikon barhama malami na. Al'amura na asa da su ya baye, ka taimaka mu da shehu taimaka ya baye, na gidan mola ya barhama ya baye, riko da kai mola ya malami na. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, ya shehu ga Usmanu asa da shi ya baye, wannan Nijar gausi kula da shi ya baye, a taimaka masa dan yi riko da kai ya baye, a koda yaushe ya bi ka jarumi na. Usman na Nijar mai san Rasuli ne ya baye, yin yabo a gurin nabi ne ya baye, wani gurin shidima kaliman sani ya baye, ya bi ka maulana taimaka mai. Ya kaulahi daga kai dole an gaba baye, ku dai muna a gidan shehu hambali ya baye, shehu hamma na gaishe ka dole ne ya baye, kuma nisa tafiya muradi ne ya baye, taimaka ta shehu taimaka mun. Yanan nake hutawa fagen yabo ya baye, ya abba mi ka dangi kamar yabo ya baye, domin basira Allah zubo zubo ya baye, na mu kaulahi barhama jarumi na.